Wannan shiri da za ku kalla kamfanin ZAMA ne da dangoginsu suka ɗauki nauyi. Rizoli daɗi daɗi, rizoli gardi gardi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli gardi gardi, rizoli in kana shan rizoli tafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa ɗan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli dan ka fara shi ba bari ganina, akwai rizoli kafe akwai rizoli madara, rizoli ga 3-in-1 kamfani da girma, ya black coffee ne za ku sha da daɗi, rizoli na da naftak number yana da ƙarko, rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi. Amin wa alaikum salam. Ina take? Bata dawo ba. Bata dawo ba? Eh. Zan kai daɗe har ka dawo? San da dawowa. Ya wasu. sai a makwata. Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba? Sinadarin kori na ZAMA yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. ZAMA kori ɗanɗanansa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. ZAMA kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal. A'a, Malam Buba. Alhaji Maniru ya kwana biyu. A shekara nan ya kwana biyu a kasuwa. Ni yanzu ka tambaye ni kasuwa. Ai
Ni yanzu kasuwa ta shine in kula da gidajen mutane. Wasalam wa kitabihi. Babu tashin hankali. Aiki na kenan nan ne kasuwa ta. Ikon Allah. To ba ni labari. Hai, labarin nan fa sai dai alhamdulillah. Ban ganka a hidimar auren mutumin ba. Duk da ya gaya min fa baya so a sani. Amma kuma naga ai kai ba mutumin da za a tsaya ana taɓoye ma al'amura bane ba. Ya kamata ka ganka ka sani. Ha? Wani mutumin nawa kake nufi kenan? Salim mana, Salim namu. Salim? Ya aure? Ƙwarai kuwa. Salim fa, Salim ya yi aure. Amma buba ya naga ka ɗauke wuta ne. Salim ne ya aure Maniru? Ƙwarai da gaske. Ka tabbata kuwa? Anya? A'a ya kake wannan maganan ne. Ni ƙwarai kuwa ni fa auren nan da ni aka haɗa komai. Da ni aka hidima komai, ni ne kat a labarin auren nan. In ka je gaba ma ka gaya wani. Aure yayu. Buba lafiya kuwa? Ka bari kawai sai an jima, na gode. Buba kaga. Buba kaga. Me fara haka ne? Akwai lauje a cikin nan. Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ya dai ka ajiye ruwa? Zan sha. Allah ya sa dai lafiya. Tun da ka shigo na lura baka cikin walwala. Ko har yanzu fushi kake yi da ni? Ina Salim yake? Bai faɗa maka yayi tafiya ba ne? Bai faɗa min ba. Ai ya bar ƙasar. Salim ɗin ne ya tafi ya bar ƙasa? Eh ya je China saro kaya. Ka san ya fara business sosai. Kira shi a waya. Ka san ina kira shi ma ba zai shiga ba tunda baya ƙasar. Na ce ki kira shi mu je. Ka gani ko? Na gaya maka ba zai shiga ba baya ƙasar. Yaro man kaza. Ban gane inda ka dosa ba Hamma. Ko wani abin ne ya faru? Amma ke ma baki da labarin Salim ya ƙara aure ko? Aure? Wane ne ya aure? Salim mijinki mana. Haba Hamma Buba, yanzu na fa na faɗa maka na ce maka ya bar ƙasar. Kewa ƙarya yi tafiya, amma babu inda ya je yana gari. Ka gani da idonka? Au, sai na gan shi da idona ne za ki yadda? Ki har yanzu baki san ciwon kanki ba. To wanda ya gan shi na tabbatar da cewa ba zai mun ƙarya ba. Ba haka bane Hamma, ni na san mijina baya ni.
kuma babu yadda za a yi aure bisa muddini ba. Don haka ina ga ko wani ne aka faɗa maka ka ɗauka shi ne bisa kuskure. Duk da ina fushi da ke, ba zan so a zalunce ki kuma a ci amanar ki ba. Wato kan Salim ya amfani da dukiyar da ke da shi ne. Ya je ya amfani da shi ya sauya ya je ya aure. Batun kasuwanci ba batun kasuwanci al'amuran da ya tunkara. Kawai zalunci ne kawai da cin amana a zuciyarsa. Ka gafarce ni amma hankalina ya kasa gamsuwa da wannan batu da ka zo min da shi. Ina buƙatar lokaci domin tabbatar da gaskiyar labarin. Ina fatan lokacin ba zai ƙure miki ba wurin neman sahihancin labarin. Aure fa kace Buba, wani irin kuma aure? Ƙwarai ko Umma, kada in ce da ke ma bai sanar da ke ba. Haba Buba, da ya sanar da ni da ban sanar da kai ba. To amma abin al'amarin Salim yana ban mamaki. To idan zai ɓoye ma kowa bai kamata ya ɓoye miki ba a matsayinki na mahaifiyarsa. Ni ba ɓoye min ne da yayi ya ɓata min rai ba, illa wannan yarinya mareniyan Allah da ya zalunta. Domin na tabbatar cewa kuɗinta shi ya ɗauka ya yi aure da shi. Wannan ko shakka babu, yanzu haka ya faɗa mata ya je China so kaya, ita kuma ta hau kai ta zauna. Buba, kuma ka faɗa mata abin da yake faruwa? Eh na sanar da ita amma ba ta yadda ba. Allah sarki, baiwar Allah. Da baka faɗa mata ba, ni da kaina zan je in faɗa mata. Kai, irin wannan son zuciya da me ya kama, Salim. To wai ni abin da na kasa ganewa anan shi ne, ana ba mutum aure ba tare da iyayensa ba? Buba kenan, kamar baka san abokinka ba, ai daman ba shi kaɗai ya je aka ba shi auren ba, sai dai ya nemi wa'insu iyayen ya kai. Amma Umma wani iyayen ne ya kai? A'a, Buba, na bogi mana. Baka da labari ana ɗaukan iyaye haya? Su je a matsayin iyayen mutum a bashi aure? Ikon Allah, inda ranka ka sha kallo. Ai Salim ya wuce duk inda kake tunani, hatta ni da na haife sa wallahi tsoron shi nake ji. Domin babu abin da za a ce ya aikata in yi mamaki, Buba. To amma Umma yake ganin zan bullo ma al'amarin nan. Saboda ni kaina ya kulle, na rasa ta yadda zan bullo ma al'amarin nan. Kar ka damu Buba, ka bar komai a hannuna. Tambayanka nake ka bani amsa, Salim. Haka ne abin da aka faɗa, Umma. Haka ne me? Abin da aka faɗa ɗin. Salim, cewa ka yi aure? Na'am. Salim, ka bani amsa na ce. Haka ne. Na sake wani auren kaddara. Salim, ungwana ka. Ni za ka gaya wa auren kaddara? To bari ka ji in gaya maka, tun kan a haife ka na san menene aure, kuma na san ka kaman yunwan ciki na, Salim. Wallahi tallahi Umma, auren ne sake zo min haka a kaddara. Kuma kin san manyan mutane ba kamar mu bane ƙananan mutane waɗanda ba mu da galihu, ba a zo musu da wasa. To wallahi fa shine kafin ki ce me wannan har an riga an ɗaura aure. Ita ma 'yar masu kuɗin ne wanda ka aura yanzu ko? A'a, ita ai 'yan manyan mutane ce. 'Yan manyan mutane ce dai. Buba, ka ji abin da na faɗa maka ko? Kwaɗayin abin duniya ne ya sake ya kai shi. Umma ki gafarce ni, amma ba da ni yayi miki musu ba. Ita wannan wallahi tallahi tsakani da Allah nake son ta ba dan abin hannunta ba. To tambayan ka da zan yi, ya aka yi suka baka aure ba tare da kowa naka ba? Ko kuma haka aka yi auren babu bincike babu komai? Ai na ɗauki su kawo magawata, da su aka yi komai. Kuma na ja musu kunne ne na ce a sirranta auren saboda magauta. Wato mu ne magautan kenan ko? Umma ai ban da ke a ciki ai.
da ke a ciki. To su waye magautan? To ai magana ce umma, su fa mutanen nan fa magautan nan sun san kansu. Sun san kansu amma ki daina sa kanki a ciki, su suna nan muna tare da su amma ba yanda zamu da su. Da ni yake umma, ni yake kokarin cima fuska. Ka buge mu ka hana mu kuka ko? Kaga buwa bana ciki da munafunci. Ya kamata ka sani wallahi tallahi tara ka nake yi. Kuma naga abin naka ya fara wuce gona da iri. Wallahi ka daina zuwa kana haɗan da mahaifiyata. Ka daina zuwa kana haɗan da mahaifiyata wallahi. Ka zalunce mu, ka ci amanan mu, sannan kuma ka ce mu shiru? A ina ke haka? Ta ina na zalunce ku? Ta ina ni da kuka zalunta ka ce ba zan magana ba, ta ina kuka zalunce na zalunce ku? Oh, kana nufin ba da kuɗin ma kai auren nan ba? Allah ubangiji tsire ni da cin kuɗin marainiya. Ba dai ni ba, ba dai ni Salim ba. Bakin kai sare dan yanka shi. Ni ba da kuɗin ta ne aiki na aure ba. Ba da kuɗin ta ne aure ba, ai marainiya Allah. Kalli jikinka, kalli kayanka, kalli fatanka. Kowa ya san a cikin daula kake, don ba haka kake ba da. Idan ba da kuɗin ta ba, ina zaka samu wannan kuɗin da zaka samu ma kanka wannan rayuwar? Umma, kin ji abar ko? Kin ji abar ko? Wallahi tallahi ita ce. Abar ce. Mecece abar? Hasada mana. A ita ce kadai za ta taso. Mai tumbudi ba? Ta yi mai tumbudi. Ya kasa jurewa. Salim, gaskiya Buba ya gaya maka, ba hasada bane. Zancen fa kayan jiki na fa yake fa. Da fata ta. Duk yana lissafa yana nununawa. Saboda ya kasa jurewa, ya kasa rike abin a zuciyarsa. Wai dan Allah, Buba, yaushe ka zama mahasadina ne? Dan Allah dan Allah. Ni ma kenan hasadan nake maka, da nake maka faɗa akan abin da ka aikata ko Salim. Umma, duk fa maganar nan da ake ta ƙara aure, har ga Allah ba wanda ne wa laifi sai ki. Ke kaɗai ce wacce kike da hakkin in sanar da ke in zan yi aure zan ƙara sanar da ke. Amma ba shi ba ƴar uwarsa ba. Daga kai har ƴar uwarka Ma'u ko dangin ku ba wanda ya isa dan zan yi aure ya ce sai na tisa ni a gaba na sanar da shi. Babu wallahi. Mahaifiyata ce kaɗai wacce take da hakki. Muna yi kuskure umma. Da na ɓoye miki, ki yafe min ki bin aikin gafara. Ki yafe mu. Wallahi umma, maganar da ke gaya miki gaskiya ne, hasada ike mu. Saboda ya ga Allah ya mun farin jinin ƴan mata. Suna bi na ina turewa, suna bi na ina turewa. Shi ya sani, shi gashi nan ya zauna har yanzu maganar tasu ta ƙi daidaituwa. Shi ne yake mun hasada yake nuna min irin tasu. To wallahi ka sani, falaki da nasu ma yanzu muka rike ta. Yanzu nan muka rike wallahi. Ba wanda ya isa ya taɓa mu ko imani wani abu wallahi. Kuma ba wani abu ma abin ƙarin ma abin gani yayi ai masu wadata ne. Ya ga ƴan masu wadata ce masu arziki da komai da kuɗi da dukiya. To wallahi sai dai ka mutu. Sai dai ka mutu. Ni kashin arziki ne da ni. To shikenan, na fahimce ka. Tunda aka ce ga fili nan ga mai doki. Yanzu a gabana kuke sa'insa, Buba, Salim. Umma, dan Allah ki fita daga wannan magana. Mu zuba ni da shi. Takamaka dai ku ce za ku yi min taron dangi kai da ƙanwaka ko? To ta Allah ba taku ba. Na maimaita ta Allah ba taku ba. Kuma matata tana so na. Matata tana so na ma uba, yar albarka. Tana so na ba yanda za ku yi da ni. Wallahi sai ka gani, za ka gani wallahi. Natu, saukar yaushe? Tun ɗazu. Amma shi ne baki shigo ciki ba, ni ko sallaman ki min ji ba. Raina a ɓace ki Ma'u, zuciyata ta farfasa take yi, kamar ana hura min wuta. Jina nake, kamar na taso daga inda nake, na zo na tsitsinka miki mari, ko zan samu sauƙi a cikin zuciyata. Da na ɗauka hankali ne baki da shi Ma'u. Ashe bayan hankalin ma baki da zuciya? Baki san ciwon kanki ba, kamar ba jininmu ba? Wai dan Allah me yake faruwa ne? Yadda nake jin ɓacin rai, wallahi zan iya miki lahani. To ina jin ki, me na aikata kuma? Munafuka, kina nuna kamar ba wata matsala da take faruwa. To Hamma Buba ya bani labarin duk abin da ake ciki. Ikon Allah. Dama akan wayannan maganganun ne kike ta farfasa na tu? Maganan da bata da tushe ballanta na asali? Uban waye ce bata da tushe bare asali?
Hamma buban ne zai miki ƙarya? Tambaya ki nake. Ni fa ban ce ƙarya yake yi ba, amma dai mu bari in Hamman ya dawo daga tafiyarsa, ma ji daga bakinsa. In dai ya tabbata ya yi aure da kuɗinki a ɓoye, zama da ke da shi ya ƙare. Hello, Hamma buba? Ga Salim ɗin da kansa ya tabbatar min da auren, amma yarinyar nan ta yarda. Dan Allah ɗan maimaita abin da ka faɗa ta ji da kunnanta. Cewa ne Salim da kansa ya tabbatar min da cewa ya yi aure, kuma shi ya tabbatar min da haka, domin shaidan hakan na ɗauko hoton tsakar gidan, ki ce mata ta buɗe WhatsApp ɗinta za ta gani. Yanzu haka. Kin ji abin da ya ce ko? Sai ki buɗe ki gani. Duk da haka dai ni dai ina son in yi magana da shi, ku ɗan yi haƙuri. Wata hujja ke nema bayan wannan ma'u? Wai ko hikima? Wallahi ranka dai banda sa hannu akan guduwar matarsa, ko in ce in bibiye rayuwata. Ina ni ina bibiyar matar aure ranka dai? Wallahi ban san komai ba. Ranka dade, wallahi duk wannan maganganun da yake gaya maka ƙarya yake. Domin ɗan Lami gashi nan kirikiri ya kama shi da shi da matata suna cin amanata. Haka ne. Yalla bai, wallahi wannan al'amarin zargi ne ba gaskiya bane. Kawai suna kage ne ranka dai. Wato abinda na fahimta da kes din nan naku. A ofis din nan namu na Hizba. Gaskiya yadda na fahimta ba za mu iya kashe kes din nan naku ba. Dan haka sai dambarwa ake, kun kasa fuskantar juna. Abinda zamu yi na gaba shine za mu tattara ku mu miƙa ku kotu. Kotu ita za ta yanke hukunci. Yalla bai, kotu kuma? Bare kuwa. To ai a halin da ake ciki yalla bai yanzu, matar ta safa ta dawo tana gida. Ya za a yi a rinka maganar kotu kuma yalla bai a wannan al'amari? To me amfanin dawowar ta ranka dade? Ai dawowar ta ni ba ta yi mun amfani ba. Tunda ya riga ya bushe mata kunne. Ya shiga tsakanina da matata ya lalata min aure. Dan haka kawai kamar yadda ka faɗa ni a kai mu kotun nan. To wai yanzu ranka dai halin da ake ciki, waye za a yi ƙara, ni ne ko ita ne za a yi ƙaranta? Ai kes ɗin da yake gaban mu dole shi za mu kai a rubuce. Da kai kanka, da ita matar tashi, da iyayenta gaba ɗaya za mu tarkata mu miƙa wa kotu. Kotu ita za ta yi bincike ta yanke hukuncin da ya dace. Kawai a je kotu, saboda kotu su ne masu maganin masu ɓoye-ɓoye. Kai, ɗan Lami, ko ɗan Ladi kake? Mai wanki, ka ji tsoron Allah, ina kai ina shiga al'amarin da bai shafi rayuwarka ba. Kar ka daga hankalinka, kar ka daga hankalinka. Ita kotu ai insha Allah za ta yi abin da ya kamata. Wannan shiri da kuke kalla kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Madara ta rizo ce madara, idan za ku sha madara ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara. Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko? Abba, ni sai na canya zore kirima. Sai kin gama sha? Kuma haka Abba, zore kirima shine mukula. Tabbas zancen naki haka yake Zainab. Lalle yau ashe akwai bulala latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye. Bye bye. To ku zo mu tafi. Asha madara, kowa da kowa. Menene? Asha madara, madara rizoli. Asha madara. Bye bye. Kowa da kowa. Ko ni man jin dauko. Zore kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta. Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara. Mai maganin aljanu malam Tasi'u shi ya yi fice. Duka mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maradon da aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado.
sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai bar mace ta armi, wata kuma ko da ya bar ta armin zai ta haddasa sabani tsakaninta da mijinta har sa su rabu, wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata kuma za ta samu ciki amma sai ga cikin ya bare. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan al'amuransa, wani za ga dan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba sai kasuwanci ya yi baya, wani kuma dan makaranta ne ya yi karatu ya kare sai ga aiki ya ki samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa, yanda al'amura na yake kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe sannan in raba ka da shi ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannunka ka rike daidai wurin, matakar ka rike za ka je wurin nan take ya bar ciwo, mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa biro na mun wadata, da sun zo sai su kira lamba kamar haka katar banduz ban sasan tit sasan disat. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi kwalliya titi wanda ya nihitar ne, ka je tudurwa sai ka wuce masallacin jima'a da katon gawo za ka ga inda hanya ta raba hudu, za ka tambaya da malam taso dan gado za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza. Ga malamin malamai ba wai da ziga ba aikin shi ne, fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Amma alaikum salam. Ina take? Bata dawo ba. Bata dawo ba? Zan kai daɗe har ka dawo? Sanda dawowa. Yawa su. Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba? Sinadarin kori na ZAMA yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. ZAMA kori ɗanɗanansa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. ZAMA kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin baƙin ciki. Komai zai yi normal. Wannan shiri da kuke kalla kamfanin ZAMA ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Har ga Allah ni ba na goyon bayan aje kotu a wannan magana. Ni ma abin da nake fata kenan ba da masi. Domin duk abin da mutunci ya haɗa, to bai kamata a ce rahin mutunci ya raba ba. Kawu, duk fa haƙurin da ake so a yi nayi tsakani fa da Allah. Ya za a yi daga auren yarinya, dududu yaushe aka yi auren nan, ta zo ta ce ba za ta zauna da ni ba. Saboda da girman Allah, ƙarƙaf na auri yarinyar nan, sai da komai nawa ya ƙare. Kuma yanzu a zo a ce in sake ta, kaga shi kenan ni na tashi a me kenan, ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko, a gaskiya ba zai yiwu ba, tsakani da Allah. Ka kwantar da hankalinka ba da masi, in dai akan wannan ne ina da mafita. To mecece mafitar? Da farko ka janye duk abin da shafi maganan kotu, ni kuma ne muka alƙawari duk abin da kashe a kan Zabadiya zan biya ka. Dama ka san ko da an je kotu da ƙarshe maganan hulɗi za a yi. Shikenan ta tabbata, na faɗa muku wannan shi yake so ya kashe mata aure. Kun ji ko? Kun ji ko? Wannan shi ya tabbatar mana da cewa Buba
shi ya hana Zabadiya ta zaman aure. Kar ki saka mana baki gaji. Domin ba da ke ake wannan magana ba. A'a, to idan babu ruwana, me isa aka buƙaci cewa a zo a yi zaman da ni? Me ya amfanin zama na ƴar kallo na zama kenan ko me? Yar kallon ce ke. Ba da masi. Ka daina wannan magana domin ko an gata domin Allah baka da hujja. Abu ya fito fili. Ya bayyana cewa shi ne ya kashe mata aure. In har gaskiya ake so. Kawu, don Allah ina so a bani dama na ce wani abu. An baki dama me zaki ce? Na rantse da Allah da muke bautawa, ya yi buwa ba shi da saka hannu a cikin dukkan abin da na aikata. Ko ganin da kuka yi tare da ni ce na neme shi, kuma ba da san rai shi ba, kawai ba shi da yanda zai yi ne. Don Allah kawu, kar ku ɗaura masa abin da ba shi da haƙƙi a kai. Ya yi buba, hakika ka cika babban masoyi wanda babu irinsa. Duk irin cin amanar da muka yi maka, da watsa maka ƙasa da muka yi ido, hakan bai hana ka shiga cikin lamarina ba. Hakan bai sa ka fifita buƙatar kanka a kaina ba. Na ji ka ce za ka mayar wa da bada masu kuɗin shi. Don Allah ya yi buba a'a. Saboda wannan ba huruminka ba ne. Na san baka da wannan iko. Na ji kana ƙoƙarin za ka yi aure. Akan ka kashe kuɗinka akan butulu irina. Wacce bata san darajarka ba. Me zai hana ka ƙara kuɗin kawai kai hidimar aurenka? Kada ki damu. Kamar yadda na faɗa, idan har ya yarda ya amince, zan biya sa kuɗinsa duk abin da ya kashe a kanki. Badamasi, zan ari bakin kanci maka albasa. Mun amince da bukatan da Buba ya zo da ita, saboda a koyaushe kawu maslaha ta fi tashin hankali. To amma fa a gaskiya akwai wani hanzari ba gudu ba. Muna jin ka me hanzarin naka? Sai an cake min kuɗi na cas naira 10 wallahi ba zan iya bin bashi ba. Daga nan shine zan iya duba na gaiwa rubuta mata takardarta. Babu komai. Ka ji kamar lissafin komai da komai da kashe akanta. Insha Allah zan biya ka. In yaso sai ka tura mana da account ko? Ba matsala. Za a yi haka. Kawai ka bari dan lami. Ai dan lami baka san wani abu ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa ka kofsa mana. Allah ni da na so ai ta jan kes din nan misu ja mu ja ai ta gabzawa amma kawai ka zo ka bada kai boriya hau. To a wanne dalili? Kawai saboda yarinya ta ce ba ta su kaunan zama da kai shikenan sai a ja. Wannan dalili? A wannan kawai ne a gurin ka? Saboda baka san ciwon matar mutum ta ce tana son ta rabu da shi bane. Da ka san wannan ciwon wallahi ba ka yi wannan magana ba. Ta ya za a yin sani? Tunda auren nan ban taɓa yi ba balle in san ya ake ji ko kuma ya za a ji. Amma dai duka daga ƙarshe wannan laifinka ne. Laifina? To me laifin nawa? Laifinka tun farko na gaya maka. Wannan yarinyan karka aure ta. Tana da wanda aka riga aka misu baiko. Ka ce ina ka ji ka gani kai ka san da zaka fita ka je. Kaga dan lami duk fa maganan nan ba ta haka bace. Da a ce yarinyan nan da ta zo gidana ta tarar da daula kamar yadda suka yi tsammani. Na yi imani da Allah wallahi ba za ta ce a sake ta bar gidana ba. Da ta zama da ni kenan. Ka gani? Na biyu, karka mata ƙarya ka zabga mata ƙarerayi da yo bai kai mata ƙarya ba da tana nan a zaune a gidanka. To kai yanzu a tunaninka da a ce ban yi musu ƙaryar ba za su yarda su bani aurenta ne? Ai kwaɗayin abin duniya ne za su ka ɗauke da suka ba. Ai maganin su kenan ƙaryar. To dole yanzu hakuri za ka yi. To Allah mu je. Me faruwa da ya riga ya faru. Ni baka san me bani haushi ba sai wannan buban mai kama da kai. To yanzu Buba wannan nauyi da ka ɗora wa kanka na biyan wannan kuɗi maƙudai ga Badamasi anya za ka iya? Haka ne kawo. Ni ma na yi wannan nazarin amma gara mu kashe wannan wutan ta tunkaro mu tukunna. In ya so daga baya za a yi magana aure na. Kada fa ka manta akwai hidimar aure a gabanka. Kawo aure na ba matsala bane za a iya dagawa. A'a Buba,
ni bana goyon bayan ka sake danna kanka akan Zabadiya. Dukkanin abin da ya kamata ka yi mata, ai kai mata buba. Ai na riga na ɗau alƙawari kawo, ba zan iya canza magana alƙawarin da na ɗauka ba. Na lura buba har yanzu kana son Zabadiya. Amma da za ka ɗauki shawara ta, da na ce ya kamata ka mai da hankali akan yarinyar take da kake nema a yanzu. Kuma ka sani fa taura biyu ba ta taunuwa a lokaci guda. Na gode da shawarar ka kawo, amma insha Allah zan amfani da ita. Amma hakika ba zan bar Zabadiya a cikin wannan matsalan ba, ina kallanta. Ina mamakin halatta ka buba. Kai da ya kamata a ce ka fi kowa jin farin ciki akan abin da ya faru ya samu Zabadiya. Saboda abin da Zabadiya ta aikata maka a baya. Kawu kenan, ai shi masoyi na gaskiya ba ya taɓa komawa maki ga wanda yake so. Allah Ubangiji ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Amma fa kar ka yi abin da za ka takure kanka buba. Wallahi ko kai ne ka haifa Zabadiya ya ɗaune da za ka yi mata kenan. To kawo, a dai ci gaba da samu a cikin addu'a. Kar ka yi abin da ya takure kanka buba. Insha Allah kuma, na gode. Aiki sa ai sani. Tunanin me kike yi? Ba komai. A sani na dai baki a ƙarya. Dama ne gobe ko? Ni kan kaina abin yana damuna. Ina tunanin cewa insha Allah zan je gidan su tsahare mu zauna da ita mu yi magana akan maganar auren ku. Idan zai yiwu mu sani, idan kuma ba zai yiwu ba mu sani. Insha Allah umma ma zai yi. Zaliha, na fahimce ki kina son Buba sosai. To amma zan baki wata shawara. Ki so shi sesa saboda komai zai iya faruwa. Don haka idan Allah ya kai mu gobe zan je mu tattauna akan magana. Yawwa, Buba ga akan nama din ma ya turo? Alhamdulillah tura. To kawo a bani sai in tura ko? Yawa. Yawa kawo, gashi na tura masa kuɗin complete. Okay to. To Buba Allah ya saka maka alkhairi. Amin ya Allah kawo. Allah ubangiji nan ka arzikinka dubu so dubu. Amin ya Allah kawo. Yawa, yanzu abin da ya rage kuka kawo shine zai rubuta mata takardar take ne ko? Insha Allah yanzu nan zan kira shi a waya. Sai na ga mutum da an tura masa kuɗin sa sai ya rubuta masa takardar sakinta. Ita kuma Allah ya kawo mata miji na gari. Allah ya zaɓa mata abin da ya fi mafi alkhairi ga rayuwarta. Buba kenan. Banda abinka Buba, ai Zabadiya ba ta da wani miji na gari wanda ya wuce kai. Insha Allah kai za ka aure ta. Insha Allah. Yaya, daman na zo ne in ji akan maganar auren Buba da Zaliha. In ji ina aka kwana ne yaya? Salamatu, ni ma kaina abin ya fara bani tsoro. Domin kin ga abin nan maganan nan da muka yi rimi yaron nan, amma a yanzu da nake ganin take-taken shi hankalinsa ya koma wani wuri. Gaskiya akwai matsala, domin na lura da Zaliha ta fada a soyayyen Buba sosai. Ta rika shi. Na yi mamakin yadda Zaliha ta fada soyayyen Buba. Ban taɓa tunanin za ta iya karɓar soyayyen wani ɗa namiji ba, domin a baya an taɓa yaudararta, har ta fada cikin jinya da ciwo. Shi yasa yaya kika ga na taso in zo duk in ji halin da ake ciki, din ka zo ta fada halin da aka bari a baya. Salamatu, insha Allah ba za ta koma ba. Ki bani wani lokaci, in Allah ya yarda komai zai daidaita. To shikenan yaya, kamar yaushe kenan zan saurare ki. Assalamu alaikum. Umar. Yawa ina wani? Lafiya kalau. Yau ko ne a gida? Ni ce Buba, an dawo? Yawa, na same ku lafiya. Ai gara da Allah ya kawo ka, domin yanzu muke maganan ka. To.
Umma kin dawo? Maza ki shiga ki ɗibo mun sanyi. Umma gashi. Allah ya miki albarka. Ya su babu tsayaran? Suna da lafiya ƙalau. Masha Allah. Zaliha, maganarki da Buba. Ina mai baki shawara a matsayina na mahaifiyarki. Ki yi haƙuri ki cire shi a cikin zuciyanki. Kin ji ko? Umma ba zan iya ba. Umma ba zan iya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim. Buba, karatu ake yi haka? Wallahi. To Buba, ka ce akwai wani bayanin da za ka yi min daga ni sai kai. To ina sauraron ka. Umma, kina da labarin cewa auren Zabadiya ya mutu? Yanzu dai nake ji daga bakinka. Ai daman ƙarshen alawa ƙasa. Haka ne, Umma. Buba, menene kuma ya kawo maganan mutuwan auren Zabadiya? To dama Umma, a rashin ta ne na amince da auren Zaliha. Kaga Buba, ni ba na son wannan magana na kame-kame, ka fito fili kawai ka gaya min gaskiya. Umma, dan Allah ki haƙuri. Amma wallahi har yanzu hankali yana kan Zabadiya. Yana matukar son ta a zuciyata. Ai daman na san tatsuniyan gizo ba ta wuce na koyi. Ai tintini na ga halamu. Ai tun lokacin da na ga ka dakatar da kan kuɗin aurenka, na san akwai abin da zai faru. Umma, dan Allah ki haƙuri. Na iya kan bakin ƙoƙari na in gana cire Zabadiya a zuciyata. Amma wallahi na kasa. Yanzu duk wulakancin da suka yi maka da butulcin da suka yi maka, har yanzu ka kasa manta yarinyar nan a zuciyarka? Umma, dan Allah ne dai ki taya da addu'a Umma. Babu wani addu'an da zan maka Buba, domin ba a cizon mumuni a rami ɗaya sau biyu. Buba, tunda ka ce ka gani nan, ni ba zan iya hana ka ba. Amma ka sani, ka cutar da yarinyar nan Zaliha, domin mahaifiyarta ta sanar da ni cewa ta kamu da sanka sosai. Haba Buba, menene aibun yarinyar nan? Me ta rasa a jikinta? Tambayanka nake yi. Ni a ganina ta fi yarinyar nan Zabadiya komai, amma tun da kai baka gani ba, shikenan. Umma, wallahi ne ma ba yin kaina bane, dan Allah ai haƙuri. Kai Buba, kana ɓata min rai idan ba yin kanka ba, na waye? Tambayanka nake yi, na waye? Kai ne kake da zaɓi a cikin abubuwa guda biyu, kuma ka riga ka zaɓa. Me ya rage kuma? Buba, hakika da na san za ka watsa min ƙasa a ido, Allah da ban je neman maka aure ba. Ilham! Ke nake jira fa? Dan Allah ki sauri. Kuke ba, amma kin je kin zauna a samu saboda Allah ki fito mu tafi. To ba gashi yanzu na fito ba? Amma kin san wani abu ne, kin gane hijabin nan yayi miki kyau. Na ji daɗin wannan shigar da kika yi wallahi. Hijabin ne ya min kyau ko kuma dai da ka cancara uwar kwalliya? Wallahi ba da ban gidan Hajiya zamu je ba, da cewa zan yi ka koma ka canza kaya. Allah. Yau ba ma wannan ba, ka san me? Wallahi gaba na faduwa yake yi. Me ya faru da gaban ki yake faduwa? Wallahi gani nake kamar Hajiya ba za ta dauke ni a matsayin sarka ba. Ilham, ki manta da wannan magana. Na so mace ce Hajiya tana da hakuri, tana da yafiya. Kuma muka je in Allah ya so ya da komai ya riga ya wuce. Ta Allah ya sa mu je.
Farida, ya gida ya mamanku? Lafiyan ta kalau Hajiya. Ta ce ma a gaishe da ke, sannan kuma tana miki alasanya alkhairi. Ta ce ma kuma a mata afuwa bata samu zuwa gwaran auren nan ba, amma tana tafi. Ayya, ai mu ma ba biki aka yi ba, an dai yi aure kawai. To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi Hajiya. Allah kuma ya sa abokin zaman shi ne. Ni ma ina neman afuwa sakamakon ban samu zuwa ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ma'u? Hauwa. Ya na ganki fuska ba fara'a, ba munna, ba tarayya, ba san da zuwa, ni da na gawo daga tafiya kuma. Bana jin daɗi ne. To shikenan. Allah ya sauke. Ko kuma an yi gamo ne. Gaya mu. Hoɓɓasa. To shikenan, yanzu je ki kama ruwa mai dan sanyi na jika makoshi na. Inda kin ga na daga tafiya tun daga birnin Sin. Idan dauko hanya tun daga birnin Sin. Kai. Kamar fa akwai abin da yake damu. Na fa san ki sarai fa inda akwai wani abu akwai. Menene? Idan ita ba za ta faɗa maka ba, to ni zan faɗa maka. Wannan kuma daga ina? Saukar yaushe? Tauraruwa mai wutsiya ganin ki ba alkhairi. Kaga malam, tambaya ce da mu, ya zama dole ka amsa mana ita da gaskiya. Domin wallahi kumbiya ta ƙare. Ke ni zaki kike daka tsa kike zare ma idanu? To har yaushe kike kai ga haka? Kina ganin ta abin da take faɗa? To ke asuwa kenan? Ni Anatu wacce ta shirya kwatan wa ƴar uwarta ƴancinta. Tunda ita ta zama nusara, ba za mu bari ka kashe mana ita da ranta ba. Ai waɗannan kalmomin a kanki ya kamata su yi aiki. Wadda ta kasa tsina nama kanta komai. Ba ki da mashinshini kin je kin dankare a can gida a zaune. Imana, kina da shi ne? Ba kya son zaman lafiya? Ba kya son ci gaban ƴar uwarki? Kin zo kina bi duk yanda zaki sai kin lalata mata aure? To ta Allah ba taki da. Kuma idan ma shi ituro ki gaya masa ƙarya yake. Nan mun yarda da Allah da manzansa kuma sunna muke zaman ibada muke. Ku ba ku isa ba wallahi tallahi. Ki mata bayani ta ba gurin nan. Na ciki ba mu guri ni da mijina zan yi ba. Ba zan ba ku ba Ma'u. Na ce ba zan ba ku ba. Banza wata bata san ciwon kanta ba da an yi magana mijina. To in dai wannan mijin ne idan aka bar ku kashe ki zai yi sakarya kawai. Lalle shage buba. Yaji ya haɗa da mahaifiyata shine nan ma yazo zai haɗa da matata. Faɗa mana amsa malam, kai muke sauraro.
Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Amu alaikum salam. Ina take? Bata dawo ba. Bata dawo ba? Dan kai daɗe har ka dawo? Sanda dawowa. Ya wasu. sai a mako. Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba? Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y kori ɗanɗanansa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan. Idan mijinki yana cikin baƙin ciki, komai zai yi normal. La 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 la. Hey. Mm-hmm. Oh. Ya dawo sani da zuwa. Ni na ka samu kuɗi ka siya min sweet. Kuɗin da kika bani ne na break. Wallahi sai na ɗauki kansan ɗana da ya kashe ku. Wallahi sai na rama. Hajara ki haƙuri. This is a very difficult situation for you. I mean, for all of us, rasa ɗa ba abu ne mai sauƙi ba. Tsautsayi ne. A halin yanzu fa ɗanki da kika haifa ya koma ga Allah ba abin da yake bukata sai addu'a. Shine. Haba mamana. Haba mamana.
ki haƙuri dan girman Allah. Mu wallahi ba za mu taɓa yafewa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Baba Enterprises, calm, calculated, connected beyond borders, presents its maiden cinematic creation, Kiyafeni. Rabona da ci abinci mai daɗi irin wannan a cikin gidan nan. To sati farko fure. Wata yarinya na gani ta mun kyau. Wato a kallon farko ta riga ta tafi da imani na. Wannan magana ce da ya kamata ka binne ta, kai ba mace bane. A child gone, a mother broken, a man condemned by an accident he can't forget. Tabbas ta samu matsala a mahaifarta. Ismail, menene abin da kake nufi? Sakamakon wasu ƙwayoyin zubar da ciki da ta yi amfani da su. Can love survive the truth? Can pain ever forgive? A story where tears speak and forgiveness becomes battlefield. Ni da Ismail auren soyayya muka yi. Amma wallahi yanzu na daina son sa. Idan kika sake kika kashe wannan auren, ki nemo ta uwar amma ba ni ba. Duka da ya digi. Wallahi makota ne suka aure su kwace ni. To wallahi ba da gidana ba. Ban taba tsammanin wannan abin da gare ta ba. Allah ya isa ba zan taɓa yafewa ba. Kiyafeni, Torian screenplay, Yakubu M. Kumo, producer Saleh Yaro, executive producer Bilal Umar Baba, Billu Baba, calm, cool, connected, collected. Na zo ne ki bani ɗana na bil tattara ina in tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ɗauki ɗa. Ko kuma shi ko ba ku. Kiyafeni. Wannan shirin zai fara zuwa muku ranar Laraba 20 ga watan Mai da misalin karfe 7:30 na dare a YouTube channel mai suna Hangen Zamani TV da kuma karfe 8 na dare a tashar Algaita TV. Wani irin dil ne? Kisan kai. 313 General Merchant Nigeria Limited. Duk wani mai neman ruma baya samun ta sai dai kawai ya tsince ta a bagas. A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da kawayenta amma wannan hukuma ce. Me faru ake neman ta? Wallahi yan sanda ne. Yan sanda gidana? Me ya kawo yan sanda cikin gidana? Inda nake a gidan nan ko a tarihi ban taba jin labarin yan sanda sun shigo gidan nan ba. Ki dauka wannan shine karo na farko da yan sanda suka zo. In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta. Na dauka project din naka babba ne. Ashe dan karami ne haka. Akwai lauje cikin nadi. Duk abin da kika nuna mata nan gata kin zubar. Ina kawar ki Ruma samu. Ruma? Kwarai Ruma. Kisan kai. Managa daukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mala. Tabbas. Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba. Yanzu Ruma da ta ban nan ina ta tafi? Sawun keke ce. Baka gane daga ina ta fito? Baka gane ina za ta je. Sai dai a inda ka ganta. Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma sa'u. Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita. Duk da haka, na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki hadari. Amma ni me kawo matsala a cikin tawa? Wallahi ba abin da zan boye ma. To idan ba kai karshe ta ba waye? Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba? Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa. Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurinsa a yau. Akwai kuna daban takaici cikin rayuwar wannan diya. Shiryawar shirin Hamza Togo. Idan ana sallah ba a magana. Musamman maki da ake neman ruwa a jallo. Jira abin da zai biyo baya. Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane. A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Dan mutum. Sidaf. Kwananka ya gare. Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar ba da umarnin shirin yana fita ta ikon baban gida bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin karfe 8:30 sai kuma Algaita TV da misalin karfe 9. Da ni da ke da ku da su mi dakon shirin mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma.
ba motsi ta. Kamar hankalinki baya nan ko? Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taba mun kai ne gwarzon mijina. Ki bar ni kawai da Allah. Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka? Ba ki da shi Marja. Ki bar maganar nan kawai. Na dauka sai dare zaka dawo. To ai daren ma ya kusa ai. To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko? Yaushe kika shigo? Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Ko da ku yi nisa cikin soyayya? Duk inda kake ka taho yanzu ina son ganin ko dai asiri ne to. Asiri mu ba zai taba tonowa ba. Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu. Menene? Ita take saurin kai mutum wuta cin amana. Baba ni kuwa amanan wani ce ne. Shamsu na san komai. Ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran babu ni babu shi. Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa. Ko ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake ba. Ba ma ta abokai ba. Hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su. Ko kyauta zan iya ɗaukar maka. Kada ka bani bana so kawai ka rike kuɗin ka kawai. Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba. Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake mu. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa haka ba. Anya kana cikin hayyacinka kuwa? Shi zaki faɗa wa bani ba. Tunda na fuskanci ya haukace. Wani dare from the fearless storytelling powerhouse at RAHUZ Films Productions. Wani dare. Saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne. Yaushe ka san kai namiji ne? Tun lokacin da aka haife ni umma. Rariya kake yi Haidar. Ina ƴata take? Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita. Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka. One day, one night, a murder happens. No witness, no trace, no answer. Only fear spreading in the shadows. Wani dare. Ni ba zan taɓa yafe maka ba ni da zuri'a ta gaba ɗaya. Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyar nan shine na mutu. Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani dare, no one is innocent. Because everyone is a suspect. Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka a Haidar da sarki. Ina da lafiya. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya. Ba sa ja in jara maganganunsu. Musamman ma uwa. Baba ka so ka taimaka min, baba ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar ƴaƴana nake ciki. Wani dare, producer Sani Haruna Al-RAHUZ. Wani dare from the experiences of the director Hassan Giggs. Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace ba abin da baka aikata ba. Wa'anda kake faɗa, 'yan iska ne irina. Waɗanda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne. Na rantse da girman Allah da matarka da yarka. Wani dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a RAHUZ Films Production da misalin karfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin karfe 9 na dare. Bibi, gas ya kuma karewa. Yaushe ne su gas ɗin ne wai? Bibi to ai kuma karewa ye. To shikenan. Ina zuwa.
Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Ga wannan. Albishirinku masu saye da sayarwa, nesa ta matso kusa. Babban kamfanin Roshan Global Services ya sake zuwa muku da sabon abin girki na zamani, wato Happy Stove. Happy Stove wanda yake amfani da gawayi domin yin girke-girke cikin sauƙi ba tare da ya ci gawayi da yawa ba. Happy Stove zai dafa muku duk abin da kuke so cikin sauri da kuma sanya ku farin ciki a lokacin da kuke girki. Happy Stove baya cin gawayi, ga sauri, gashi baya hayaki, kuma ana iya amfani da shi ma a cikin ɗaki. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Na farko, za ki fito da Happy Stove ɗinki waje, sai ki zuba gawayinki a ciki, sannan ki kunna wuta idan gawayin ya kama, sai ki ɗauka ki kai shi cikin kicin ɗinki, sai ki ɗora tukunyarki a kai. Muna sai da su akan farashi mai rahusa, kada ku ƙona kuɗinku, gara ku sai Happy Stove. Ina jinjina ga mijina da ya sauwaƙe mini aiki. Za ku yi neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne. Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.